Kyawun alkawali dai cikawa. A wannan karon za mu ji dalilan da suka sanya ba a sanya waƙa a cikin film. Na farko dai shine akwai yanayin film. Ɗaya daga cikin manya a Kannywood ya ce, ba kowane film ne ba za a iya sanya waƙa. Ya ba da misali da film ɗin ɗakin amarya. Alinhu ya ce, kwata-kwata babu muhallin waƙa a nan. Babu muhallin waƙa a cikin film ɗin ɗakin amarya, saboda tun daga farkon shirin har ƙarshe cikin tashin hankali ake. Bayan wannan sai zuwan fina-finai masu dogon zango. A film mai dogon zango ma dai akwai wuya a samu wurin sanya waƙa. Misali, a cikin wani episode za a sanya waƙa. Rishin sanya waƙa a cikin film ya sanya su ma mawaƙan sun nemi wata dabara domin ci gaba da yin sana'arsu ta waƙa. A yanzu dai mawaƙan suna yin waƙa sannan su sake ta a YouTube. Wasu kuma sun koma yin waƙar aure, waƙar siyasa da kuma waƙoƙin tallace-tallace. Abin tambaya a nan shine, ko wani sabon zamani zai juyo wanda za a koma sanya waƙa a cikin fina-finai?